ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم يا مسلمين yau mun kai ramadana 28 ga watan tara wato ramadan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1444 wadda ya daidai da 19 ga watan hudu miladiya shekara ta 2023 kamar yadda bayani ya gabata cewa yau insha Allah idan muka yi karatu yau za mu dakatar za mu huta sai kuma bayan ramadana wato bayan sallah kenan kamar yadda aka sani dama duk ranar juma'a a tsawon shekara mukan gabatar da tafsiri a wannan masallaci ranar alhamis mukan yi hadisi na sayi muslim ranar talata akwai littafi na aƙida da muke wadda na rubuta kowace talata to insha Allah idan muna cikin rayayyu waɗannan karatuttuka za su ci gaba insha Allah game da sallan idi kuma kamar da na faɗa kamar kowace shekara a inda muke a Gen Village a nan za mu gabatar ƙarfe 7:30 insha Allah muke sa ran da mu tsaye da sallah in dai ba ruwa ba ko wata matsala insha Allah karfe 7:30 mun riga mun sanar abu na gaba shine kamar yadda kuka sani yau ba mu karatu da la'asar ba kuma dama na sanar cewa ba za mu yi ba saboda bakinmu da suka zo daga NUC wato National University Corporation Commission yawa kwamishin na university na Najeriya da suka zo da kuma na delegate daga Maiduguri wadda muka yi affiliation da su alhamdulillah sun zo an gama komai lafiya sun tafi to admission da muke dama matasanmu waɗanda suke so su yi digiri akan wasu courses guda 10 musamman ma waɗanda suka gama higher islamic ko suka yi NCE ko suke da diploma na Arabic ko amina Islamic Studies cewa yanzu ga dama ta samu za su iya yin digiri a kayi Arabic Islamic Studies har Hausa ma waɗannan courses da English waɗannan courses waɗanda suke da languages ne wato yare ne mutum zai iya digiri a kansu akwai public admin shi ma mutum zai iya yi akwai agric wato abin da ya shafi fannin noma shi ba mutum zai iya akwai business ga sunan dai kwas guda 10 so insha Allah wanda yake so ɗansa zai yi ko shi zai yi sai je makarantar mu nan da ke cikin gari College of Education ya nemi ƙarin bayani yadda zai samu ya shiga ko ya yi wannan suna albishir ɗin da muke yi insha Allah kamar yadda bayani ya gabata kuma cewa yau ɗin nan insha Allah damu dakatar da karatunmu kamar yadda na fara faɗa a farkon wannan magana ɗin kamar yadda kuka sani mu idan ƙarshen karatu ya zo ba ma wani biki har mu gayyaci mutane wai na rufe tafsiri ko na dakatar da tafsiri ba mu taɓa yi ba kuma ba na jin zami yi an gane musulunci ba addini ne na yawan biki ba musulunci ba dine na yawan biki komai biki ba yawan bukukuwa shi nan ta nan bidiya take samu take shiga komai biki bukukuwan da musulunci ya da su kayyadaddu ne a musulunci kayyadaddu ne sallah
ta azumi wadda za mu yi kwanan nan da sallar talahiya da kuma me juma'a su kenan amma yawan bukukuwa sun ce ba addini ne yawan biki ba tara mutane ana biki sun ce bai abin da zo da nan abinda malamai suke na gayyatar mutane wai har a cewa an rufe tafsiri wani sabon abu ne. Allah ya sauwaka manzo Allah ma iya rayuwarsa ma yana tafsiri yana karantar da Qur'ani iya rayuwarsa ba ma cikin Ramadana ba tafiya ne ta tafiya yawan mutane sun takaitu wajen fassarar Qur'ani wa cikin Ramadan kawai a'a manzo Allah iya rayuwarsa fassara Qur'ani yake iya rayuwarsa to inda da ce za a yi biki to wace rana kullum zai zama biki kenan ko Allah ya sauwaka abu na gaba shine akwai da na so zo da littafi na 'yan ɗariƙu in karanta muku waɗansu taɓargaza tasu wadda suke yi a littafafansu don ku gane suwaye su shin da mu da su waye cancanci tsiye waye cancanci a yi muƙabala da shi don a gane gaskiyansa ko rashin gaskiyansa kuma a fahimta da mu da su suwa suke wulakantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a littattafansu kuma a rubuce kai a maganganunsu ma ko da ke na maganganunsu kama yanzu akwai wasu 'yan tsarabobi da na zo da su wadda don saka muku su za ku ji shin da mu da su wa yake girmama manzon Allah wa yake mutunta shi wa yake maganganu wadda in ka bi magana da ka samu babu ladabi wa manzon Allah kai hasali ma walakantar da shi ne yanzu nan da mu zo akwai wata magana da wani shehi ya faɗa a Kano na jin ko sun gayyato shi ko daga Morocco ne nake jin ko daga Algiers ne yake cewa duk ɗan Tijjaniya idan ya mutu ba zai mutu ba sai ya ga manzon Allah duk ɗan Tijjaniya sannan kuma idan an sa shi a kabari bari ku ji walakancin da suka yi manzon Allah wai an sa shi a kabari manzon Allah dai zo da sahabbansa kabari su za su wakilci Shehu Tijjani a wajen kare wannan ɗan Tijjaniya ko ba gane ba ne manzon Allah shi dai wakilci wane ne Shehu Tijjani bari saka shi abin nan wani ne ke shigo mini cin wai manzo Allah da sahabbansa Abubakar Umar Khulafa'ur Rashidin Khulafa'ur Rashidin ba su ne Abubakar Umar Usman Aliyu ba to su za su zauna a kabarin da manzon Allah su wakilci Shehu Tijjani inna lillahi su wakilci Shehu Tijjani wajen kare wannan dan Tijjaniya din kuma dan Tijjaniya kowaye in ya mutu yanzu nan da Shehu Tijjani da manzon Allah waye gaba tunda manzon Allah da sahabbansa za su zauna su wai da su wakilci Shehu Tijjani a wajen muridinsa duk tambayan da yi musu manzo Allah ne da sahabbansa su amsa a madadin Shehu Tijjani a madadin wannan dan Tijjaniyan da ya mutu dan saka muku za ku ji sai ga wani kuma yana cewa wani shehin dariƙa ya ce duk ran tashin kiyama musulmi da su gane cewa asalin manzon Allah shine Allah Allah gashi duk da saka mu da ku ji asalin manzon Allah cewa shine Allah gashi su suke faɗa kuma waɗannan ba yi musu tsiye ba mu kalubalance su ba sai wanda ya ce a tsarkake Allah shine ko saboda duniya ta zama ta 'yan Tijjaniya su faɗi abin da suka ga dama su aikata abin da suka ga dama ba mai mutu tsaye saboda ahli suna sun ja baki sun yi shiru su ba sa kaiwa ƙaransu wajen hukumomi ba sa magana har suka shimfaɗa taburma suka yi zamansu su faɗi abin da suka ga dama a lokaci guda kuma su ce idan wani hadis suna yi wata magana su ce waya masa tsaye har wani ba masa suna cewa za su yi tashin hankali ko ba suke ba suna barazanan ta'addanci cewa za su ɗauki doka a hannunsu to ku ɗauka su hukumomin su bar ku ɗauka
idan kwale-kwale ya nitse ai yakan nitse da wadda ke cikinsa ko ba ka bane shi kenan ku basu ba saka mu kaɗan daga ku ji waɗannan maganganu nasu. Bari mu fara da mai cewa ran tashin kiyama musulmi za san cewa manzon Allah shine Allah. Annabi shi kare da taska a wurin Allah, shi kare da taska a wurin Allah, kuma ya zama kasiman dukkan abin da ake bayewa duniya Allah na ba annabi ne direct, sai annabi ya raba ya ba kowa. Wannan haka ma bayan Allah duka suka tafi. Ainihi annabi wane ne? Da aka ce kiyama an ga Allah kuru ba haka ka faɗi ba, to kiyama mutane za su san kaman annabi shine Allah. Kun ji dan tashin kiyama ta su annabi shine wa annabi shine Allah ko to wannan ita shaki da yan tijaniya. A duniya ma annabi Allah ne, a duniya ma annabi Allah ne. Sai sa kuke jin wannan magana da na yi ayaki da su na taba, sai sa suka haukace suka rikice suke ta kokarin shigo da gwamnati a ciki don ta kare menene aqidarsu, ko ba ka bane? Suna so shigo da hukumomi su kare musu kafircinsu na cewa annabi Allah ne. Gashi ne da bakinsa kunji, kuma dan tijjaniya gashi a bidiyo kirikiri yake faɗan wannan magana, amma masa tsiye na mai da annabi Allah. Manzala ta cewa shi Allah ne. Wannan aqidan kafirci ce, kuma ita ce aqidar su yake cikin rubuce a cikin littafansu, annabi Allah ne. Sai yasa ka ji da nace ba a neman taimakon manzon Allah suka haukace. To in ba a neman taimakon manzon Allah ya shiga musiba, ina kuma sauran tarukuce? Ina sauran tarukuce? Sai yasa ga suka haukace suka rikice suke kokarin shigo da hukumomi. Ai ya walakanta manzon Allah, ai ya zagi aka zagi manzon Allah, aka ce me mu da muke kare shi tsawon rayuwarmu. To yanzu bari ku ji wani kuma wallahi su madad ba zai fita daga duniya ba batijja ne sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma aka binne shi mutane suka tafi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Shehu Tijani, ana wa khulafa arba, ni da sahabbai na guda hudu khalifofin nan mu ne za mu zama na ibanka a cikin kabarin almajirinka ya Shehu Tijani. Don Allah nan me suka rage wa manzon Allah? Kun ji? Ba zai fita daga duniya ba batijja ne sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma aka binne shi mutane suka tafi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Shehu Tijani, ana wa khulafa arba, ni da sahabbai na guda hudu khalifofin nan mu ne za mu zama na ibanka a cikin kabarin almajirinka ya Shehu Tijani. Don Allah nan wannan magana da Shehu Tijani da manzon Allah waye gaba? Shehu Tijani ko? To kaga waɗannan ba musu ta tsiye ba, kuma a Kano yi wannan magana a wajen Alkarmawi, wannan dan bidiya din nake ce muku abokin karatu na ne, a wurin su aka yi cewa duk dan Tijaniya kafin ya mutu
sai ya ga manzon Allah. Kuma manzon Allah da ya zo da shi, wai manzon Allah ke gaya wa Shehu Tijjani, manzon Allah ke gaya wa Shehu Tijjani cewa duk wani muridinka in ya mutu, da ni da sahabbai na kalifofi guda 4, Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, mu za mu wakilce ka ya kai Shehu Tijjani wajen kare muridinka a kabari. kaburat kalimatan takhruj min كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. wannan magana ta yi girma. kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. wannan magana ta yi girma kuma wallahi ƙarya ce. to me yasa ba musu tsiye ba? a Kano ba aka faɗa, ina gwamnatin Kano? an wulakanta manzon Allah, an mai da shi ba kowa ba, an ɗaukaka darajar Tijjani, an ɗaukaka darajar 'yan Tijjaniya, an wulakanta Abubakar, an wulakanta Umar, an wulakanta Usmanu, amma gwamnatin Kano baki ce komai ba, ba su ce komai ba. Wato 'yan Tijjaniya su ne 'yan gata ko su faɗi abin da suka ga dama, su yi wulakanci, su yi komai, saboda halin suna sun ja baki sun yi shiru, sun kyale, ba sa kaiwa ƙara, ba sa magana. amma su da ke ba su da kunya su samu dan wani guri wajen dan kamawa kankani inda suke so sa shubharsu su tada fitina. yanzu wannan muƙabalar suka so ayi abocin nan, wallahi da an biye musu, wallahi jini da azubar, wallahi talla da jini da azubar. ta ina da zu da jinin? za su tafi da mahaukatansu wurin. in suka tafi da mahaukatansu, mu suka taba mu za mu kyale su? za mu kyale su? to Allah da iko gwamnati sai ta gano, da ta gano sai ta janye. to a har yanzu suna barazana wa gwamnati ce idan gwamnati ba ta yi wani abu ba za su ɗauki doka a hannunsu. in kuna so yanzu don iya saka muku a nan, a saka muku ku ji? to bari ku ji, bari saka muku, bari sa. فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. wani ayan da gaba da malai jawa dan fassara ta yanzu ba na saka muku wannan tukunna ku je. amma yanzu mun je kotu muka ga an mai da abin shiririta, ba kama su aka hukunta su ba, aka taka musu burki, aka ja layi, aka hana kowa zagi ba. wallahi in muka fara ɗaukan doka a hannunmu, zaman lafiya kuma ya zo ƙarshe kenan, wanda kuma ba fata muke ba, kuma ba ma kira zuwa ga tashin hankali. mu fara bin doka yadda ta saboda an kashe an sa apply mutu daga abin da zai ci gaba yana sace mu. network da ya ci gaba. MTN gani ko
shimfiɗa sai in mun ga abin ya gagara ne duk wanda ya sake zagin Shehu Ibrahim wallahi tallahi mun rantse da girman alkur'ani har inda yake zagin har masallacin shi zamu je mu kona zamu je mu kama shi zamu je mu yanka shi mu masa kaca in dai mutum ya zagi manzon Allah ko kuma ya zagi wani shehin mu wallahi zamu dauki hukunci a hannun mu abu ya zama kawai yayi mutum yana so yayi suna sai kun ji abin da ya faɗa ce duk wanda ya taɓa Shehu Inyas za su bi shi har masallacinsa za su yanka shi za su kashe shi za su kona masallacin kun san me wannan magana dan ra'asul jarima na Bauchi ta amma ka dade baka yi ba wani yaro ne fa karami wani wawa shashasha bai san me yake yi ba tun ba haife ka wai yan uwan naka suke wannan barazana har yanzu ba su iya yin komai ba ko ba wannan mahaukacin ya ce an gaggawa na abola shi ne ba yau sama da shekara 30 me ya yi wawa mara kunya to zo ka yi mana don su ne ba suke wannan barazana za su kashe za su kona da su mai kuma jami'an tsaro suna jinsu na wannan barazana wa kuke wannan barazana ku ne 'yan Najeriya mu ba 'yan Najeriya ba ne ku maganganunku na kafurci ga sunan a hannunmu maganganunku na kafurci maganganunku ma na zagin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na ci musu mutunci duk mun suna na mun yi hakuri da ku saboda yancinku ne mun kyale ku kuma kai ne zaka ce za ku bi mutum mai masallaci za ku yanka da ku kona a matsayin ku na kusuwa na yan ta'adda ko na yan iska ko da yake ta'addanci ma sai mutum ya kai yake yi yanzu sun isa su yi yan tijjaniya ma matsorata ne in kun isa ku yi wala in kun isa ku yi ga masallacin ku zo ku kona da Allah ku zo ku ba abauce ke ku zo ku kona mana ku zo ku kona ku kashe din ku yanka mu ga ku kuma da ku je gidanku da iyalan ku kwanta lafiya ko ku yi bacci kuna min shari ko shin wanda yake cikin jirgin ruwa ana cike a cikin jirgin ruwan idan suka bar mutum daya yahuda jirgin nan ruwa ya shigo akwai mai tsira dukan jira su alaka to ku huda jirgin ku huda jirgin don Allah ku huda in kuma hukata ne ku huda don Allah in dai kuma hukata ne ba barazana kuke yi ba haukan ku ta cika da Allah ku huda jirgin ruwa ya shigo da mu da kuma ga mai tsira ku huda bari ku sake jin wata tabargazan bari ku sake jin wani ne yake shigowa idan kai disconnecting kuma ba dai dauka ba kira ne wala wannan sannan maulan mushe abdullahi kano ya zo cin hadisi ne to su ne ma kawai ya ce qur'ani ne in Allah ya zance suke duba wani wuri su gyara inda bai daidai ba a shi daidai mun ji abin da wani ya faɗa shi abdullahi mai kada ce idan Allah ya zance su suke duba su yi wa Allah gyara inda ya daidai su yi maki inda bai daidai su gyara ma Allah abdullahi mai kada fa yake faɗan wannan gashi yake faɗan suke yi wa Allah gyara amma wannan duba musu ta tsaye ba yan gata ƙaramin zindiki ne mutum ya ce na yi wa Allah gyara Allah fa la mu'aqqiba li hukmihi ba wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi idan Allah ya hukunci ba mai cin gyara amma gashi ce su suna yi wa Allah gyara in Allah duk zancen da Allah sai ya kawo musu sun duba ina ne daidai inda bai dai ba su gyara ma Allah to ka gani
mutanen da ba su raga ma Allah ba su raga wa manzon Allah ba duk walakanta suke ba kuma su ne yanzu a Najeriya suke da bakin wai ce wai ga wani wai ya taba wai janibin manzon Allah wai a masa hukunci dan Allah mutane suna da kunya bari saki samu kushi kuje ka gane ko ranar da annabi ya gamu da Allah sai annabi ya ce Allah ya tambaye shi wani magana falan astati an ujiba fa wada'a yadahu bayna katafayya komai annabi ne yake ba mu ya ba ni bukata ta da shehu ya ba ni usuli na da Allah ya ban usuli na da shi sannan shi ne ya ba ni arziki abadi arzikin duniya da arzikin lahira duk annabi ne ya ba ni wasikan hali komai annabi ne yake ba mu ya ba ni bukata ta da shehu ya ba ni usuli na da Allah ya ban usuli na da shi sannan shi ne ya ba ni arziki abadi arzikin duniya da arzikin lahira duk annabi ne ya ba ni wasikan hali kun ji aqidar su shehu yace duk arzikin da ya samu a duniya annabi ne ya bashi to ko kafiran da wallahi ba sai da Allah ne ke ba manzo Allah ne ke ba da arziki ba ko kafiran da wa yake bayarwa to kun ji Tijaniya shehun su yace duk arzikin da ya samu duniya lahira manzon Allah ne ya bashi to masu wannan aqida ka zo ka ci kara roki manzon Allah ku kare lafiya da su masu wannan aqida ka ci kara roki manzon Allah mutumin da yake da aqida yake itikadi ya kulla cewa duk arzikin da ya samu manzon Allah ne ya bashi duniya da lahira ita ce ba aqidar su aqidan kafirci aqidan shirka aqidan wulakanta Allah kuma su ne suke da bakin cewa wai ai tsiye ma wani har suna barazana ma gwamnati cewa gwamnati dole ta bi ra'ayinsu ta dauki mataki in ba haka ba za su dauki doka a hannunsu yan Tijaniya kun dade ba ku dauki doka a hannunku ba kun dade kun makara too late ya kamata tun jiya ku dauka kun ji kun san mai wannan magana alkarmawi ne fa na kano ce muku ɗaki lasu mai ɗina ne shi ne ke wannan magana shi ne kuma a kano yake kuma gwamnatin kano ba ta yi komai ba amma daga can su baba impossible suka kunno wuta suka samu mahaukatansu na nan Bauchi suka haɗa kai suka cusa wa gwamnatin Bauchi ta rusa wannan gudan daga kano suka haɗu da 'yan bid'an nan da ɗan gargajiyan nan suka kunna wuta amma ga maganganun da ake na kafurci na shirka a Kano ga sunan sun cika ba su komai ba sai nan Bauchi ko ba ka bane to yanzu gwamnatin Bauchin ba ta yi komai ba abinda kuke so yanzu ku muke jira kuma a gwamnatin Bauchi kan ba ta yi komai ba ta rusa masallacin ba ta rusa makarantar ba ni ba a kama ni ba yanzu ku ake jira ku mahaukatan ku dauki dokan a hannu ku muke jira ku dauka doka a hannu kuma muna roƙon gwamnati da son samu in sun dauki doka a hannu gwamnati ta kuma ka ta koma ta kyale mu da mu da su gwamnati kawai ta zuba idanu yawa a dan ba da sati ɗaya sati biyu ka san wani lokacin gwamnati ma tana dan wannan tsiyan wani lokacin sai ta dan zuba idanu sai ta dan bari tukunna sai mai jin jiki ya ji jiki ya ta shigo idan Allah a yadda kuke bukacewa da ku dauki doka na bismillah ku dauka yawa daga gabaci ne ce duk wanda yake da irin wannan tsaraban ya kawo da mu saka za ku ji kunna daga Kaduna ne ni ma an turo mu shi kunna kamar ina da shi ni ma dai amma dai to amma in ba ka hada da bluetooth ba ai ba kai connecting ba to ai connecting da bluetooth din wannan din zai dauka gindin wayan ne ai da muna so mu yi connecting da bluetooth ne aje bari ka tura mun kawai turo mun kawai yayi bari bude na wani connecting
bari ni ma yana jin kilan samo shi ne to amma ni ma fa ina da shi ba ina duba na wannan ina da shi ba kamar da a ciki yau ba kwai kana da shi ko ka turo mun kawai ka turo mun shi yawa gashi nan ina da shi ni ma ai karka rufe mana ana so karkasa ne da zo da suka danyi ya barin saka ka sa na kai matsayin da nake jin motsin alkalamin kudura wallahi kariya kake wallahi alkalami da ake rubuta kaddara tabbi ƙara bolin din sa wajen ƙara bolin din shi na wayan kama na ƙure ne kai matsayin da nake jin motsinsa kariya ne wannan in abin bai yi min daɗi ba sai in cewa Allah a canja kuma a canja makarecin banza makarecin wafi wai na yi kuwa kamata kama a ɗaure wallahi in kuma kana son ka san idon ma'aikacin idon ka ɗaya ne to fa akla na kai matsayin da nake jin motsin alkalamin kudura wallahi kariya kake wallahi alkalami da ake rubuta kaddara tabbi na kai matsayin da nake jin motsinsa kariya ne wannan in abin bai yi min daɗi ba sai in cewa Allah a canja kuma a canja makarecin banza makarecin wafi wai na yi kuwa abin da shehu yake faɗa wai ya kai matsayin da yana jin motsin alƙalami na ƙaddara kashe ya kai matsayin da inji shehinsu yana jin motsin alƙalami da ake rubuta komai idan Allah ya rubuta abu in bai yi ba sai Allah ya ci ma Allah goge sai a goge kuma a saurare su a goge din ko gane ba ya kai matsayin yana jin motsin alƙalami na ƙaddara albani yana ya kai matsayin da yana jin motsin in aka yi rubutu na alƙalami na ƙaddara in alƙalami ne ya rubuta wani abu da umarnin Allah sai shehi ya ce masa Allah a rubuta wannan a shafe wannan bai yi daidai ba kuma Allah ya saurare shi din a shafe a gaji shehunansu Allah ma ba su bari ba ka tura wani yanzu ko yawwa a WhatsApp ka tura ko a to gashi ya shigo sa duk wanda yake son wanda yake son wanda yake son wanda yake son shi abul fatai wallahi billahi sa mana duk abin da ya ɗebo in dai akwai soyayya shewa abul fatai ko kuma soyayya masoyan shewa abul fatai a zuciyarsa to billahi la ilaha illa huwa wutan jahannama ta haramta a kansa kun ji ko ba ku ji ba wanda yake son abdul fatahi ba shi ba wanda yake son abdul fatahi wato masa abdul fatahi in sun kai miliyan nawa dukkansu wutan jahannama ta haramta a gare su son abdul fatahi kawai to ko son inyasi yan tsakani da Allah waɗannan a musu ta tsaye ina suka samu wannan magana a musu ta tsaye wallahi yan tijaniya ba ku da kunya ba ku san kunya ba ku da kuke da wannan dattin kazantar ku kuna kuke ce wani ya walakanta Allah ko ya walakanta manzo Allah wannan kazantan a gidanku gashe hunanku suke irin wannan maganganu na kafurci na shirka na wulakanta Allah na wulakanta addinin musulunci na wulakanta manzo Allah da yazo da addini ku da kuke da bakin magana bari sake samu ku goje
duk wanda yake son wanda yake son wanda yake son wanda yake ban sha abul fatai duk abin da ya ɗebo in dai akwai soyayya shewa abul fatai ko kuma soyayya masoyan shewa abul fatai a zuciyarsa to billahi la ilaha illa huwa wutan jahannama ta haramta kansa. duk abin da ka ɗebo kisan kai ne, zina ne, shan giya ne, luwaɗi ne, ko me ka ɗebo in dai kana son shewa abul fatai wutan jahannama ta haramta a gare ka. kaga wannan shi ya bude musu koba suke damfaran mutane suke cutar mutane gaban su gade saboda Allah mun ce musu ko ba haka bane to yanzu akwai barnan da ta kai wannan me wannan kazantan a gidansa wai kuma shine yake kira ga gwamnati wai ta kama wani ta rufe masallacinsa ko ma ta rusa wai ya walakanta annabi dan ya ce kar a roki kowa sai Allah ita ce ba kalman kar a roki kowa ko ba shine magana ta abin ta kunsa ko ba shi bane wallahi ka dubi magana ta abinda ta kunsa shine cewa kawai ba wani mai taimaka maka in ka shiga musiba sai Allah kowa iyaka ta bake nan ta kawai ne suke cewa rusa masallaci kai wallahi yan tijaniya kun ba mu kunya wallahi kun ba mu kunya wallahi ya ka saki turo ko gashi bari ku ji shi yau da mu ta sakawa yau shi da mu ta sakawa sa bari ku ji yan tijaniya bari ku ji ku yi shiru yace duk wani mala'ika da zai zo ya tambaye ka kana dan tarikar tijaniya man rabuka wannan mala'ika bai da kunya wannan mala'ika bai da kunya nace ko mari sai ka kashe shi da mari da ya duba idon mu ne ake yi ma wannan tambaya mu ɗan tarikar mu ne wanda ake mana wannan tambaya man rabuka man rasuluka mu irbu ala fakhran ba fariya muke ba amma wallahi alhamdulillah mun gode alhamdulillah saboda mun samu shehu Ibrahim mun samu shehu wanda iskan dandarika yana can kasan America kun ji abin da yace mu ɗan dariƙan tijaniya mu ne za mana tambaya kabari a ce man rabbuka man nabiyuka ma dinuka yace wannan mala'ika da zai maka tambaya ka kashe shi da mari bai da kunya da kaga ba su bar Allah ba su bar manzon Allah ba su bar mala'iku ba Allahn kansa ba su bar shi ba manzon Allah ba su bar shi ba mala'iku da ba sa saba ma Allah suke ce da su mare su da su mari mala'ika mai tambaya kabari wannan kuma shine wai dai ce ai wani ta tsiye mai wannan kazantan mai wannan dattin mai wannan rashin kunya mai wannan maguzancin mai wannan zindikancin wai yana da bakin magana gashi ba fili bidiyo ne gashi ne ke wannan magana ce su yan dariƙan tijaniya yace lafakar su samu shehu ya ishe su shehu da Ibrahim ya ishe su sai za na ce muku wallahi Ibrahim ya barnar da ya shuka amma ya tafi ayyatarar ya batar da miliyoyin mutane suna bautansa ya batar da miliyoyin mutane Ibrahim Yas Allah ya batar da miliyoyin mutane ya mutu ya tafi ya bar mana fitina da musiba ya raba kanmu kuma wallahi kaga maganganun da suke faɗa har cikin zuciyarsu haka take sun yadda wallahi sun yadda wani ya shigo ko da mu saka Allah saka mai ta turowa sai an ji ta yanyi ta ji ita turowa la ilaha illa huwa ko da annabi Muhammad ne ba mu gashi da malamin kiran ruwa mu son shi billahi allazi la ilaha illa huwa ko da annabi ne ba mu ganka da amma idan baka sallama da malamin kiran ba billahi allazi la ilaha illa huwa ko da babanka ne annabi shi mutum manka kuma duk wani magana da nake Malam Abdullahi me yake cewa Najeriya ce ko da Annabi Muhammadu ne cikin ummanka ko da Annabi Muhammadu ne inda ba su gashi da bala mai kana ba ruwan su da shi inda baka sallama mai kana ba ka ji suka ce ko Annabi Muhammadu ne da wanda Annabi Muhammadu ya zo bai sallama mai kana ba ruwan su da shi ba irin sa ne Abdullahi Inyas ba yace da Annabi Muhammadu ya taso daga kabarin sa idan ya zo bai musu mubaya'a bai Ibrahim Inyas mubaya'a ba bai nuna da su Ibrahim Yas ba za su take wayan su wuce ko ba kai faɗa bane akwai wani kuma yi magana akan yi magana kuma har yanzu ba hukunta shi ba har yanzu kotu ma da aka ji amma lalata da magana har yanzu ba zartar da masa hukunci ba ku masu waɗannan kuma ku ne yanzu kuke magana kuke zuga gwamnatoci wasu ɗauki mataki a kanmu ko saboda ba ku da kunya
saboda ba ku san kunya ba ku da ta idanu. To gwamnatin ta biya muku ta biya muku bukatunku na son zuciya, a rufe masallatayyanmu, a rufe makarantarmu, a bar naku ku wala, ko ku yi shirkanku, ku yi kafircinku, ku yi zindiƙancinku. Ku ne 'yan Najeriya, mukan ba 'yan Najeriya, mu babu da 'yancin addini, ko kuke da shi? Don wani ana nuna mana mu babu da yancin addini ba, ko ba mun da kin na ba kenan, wallahi shine su ne masu yancin addini, su faɗi abin da suka ga dama, su aikata abin da suka ga dama. To amma ni ko da yake na san ƙila akwai wani matsala take damun su 'yan ɗariƙun yanzu. Me yake damun su? Suna ganin kaman Najeriyan jiya ita ce Najeriyan yau, ban san cewa akwai canji ba. Ni ba yadda nake bayanta kenan. Suna ganin Najeriyan shekara 40 da ta wuce ko 30 ita ce Najeriyan yau. Kun san dalili? Shekara 30 da ya wuce da 40 da ya wuce, wallahi da irin wannan maganganu na barazanan suke sa gwamnatoci suke musu aiki. Sai su ce mu ba mu yadda ba, za mu ɗauki doka a hannu, in ba hana su ba, da haka aka dinga hana izala wa'azi a wasu wurare da yawa. Sai sun izala ta shirya wa'azi, sai kafin ranan sai kaga ko kwamishinan 'yan sanda ya hana, ko kuma da yake da wani girma a jihar ya hana. Saboda me? Wannan barazan suke cewa a ɗauki mataki, in ba haka ba za su ɗauki doka a hannu. To sun ɗauka yadda suka yi a shekarun baya, suka cutar da mutane, aka hana wa'azi, aka hana karantarwa, kai hatta a wancan shekarun gidajen rediyo wallahi baka isa kai amfani da shi ba, nan da nan za a hana sa karatunka. A nan Bauchi sau nawa ake hana sa karatuna a gidan rediyo Bauchi? Suwa suke sakawa a hana? Su ne har ma nake wani hasasai nake cewa insha Allahu in ba mutu da ranmu akwai lokacin da zai zo gidajen rediyo za su zama ba su da wani amfani ma insha Allahu, inda a wannan karantarwar ne. Na ce Allah zai buɗe mana wata hanyar da kafar da tafi gidan rediyo. Na faɗi wannan magana saboda shekara 30. To yanzu karatunmu ko a sa a rediyo, ko kar a saka, ko a sa a talabijin, a duniya ne ma take kallo, ko ba ka bane? Sai za bana gwamnatin jihar Bauchi abin da ta yi, mun sayi gidajen rediyo kaman guda 7 irin local station din nan na FM, har mun kai kudin a jihuna na biya. Sai gwamnatin Bauchi ta ce a hana sakawa, a dawo mana da kudinmu. Wasu ma'aikatan gidan rediyon ma suna bakin ciki, suna fushi, suke cewa malam da kudin da kuke sayan wannan fili shi muke samu muke sayan gas, muke bude tashan mu, gashi ita gwamnatin bata ba mu kuɗin ba, kuma ta ce mu mayar maka da kuɗi. Suna cewa tir da wannan. Amma mu lokacin da gwamnati ta ce a dawo da kuɗin, nace ku dawo, aka kuma dawo, ban samu damuwa ba ko kankani. Nace alhamdulillah, don an hana saka a local station, ai duniya ne ma take gani. Yanzu ba duniya take gani ba, kaga an wuce wannan. To ya kamata ɗan ɗari ku su fahimta cewa yanzu an wuce ku zuga wata gwamnati ko wani ɗan sanda ko wani barazana wai ya hana wannan karantarwa. Wallahi Najeriyan yau ba ta jiya bace, amma su da dakikancin su suna ga wai a yanzu ma su yanzu ga gwamnatoci, wallahi mun bai wa abu ba, wallahi zamu dauki doka a hannunmu, zamu kona masallaci, zamu kashe shi. Shekara 30 kun yi wannan barazanan kun ci, amma wallahi tallahi a yau ba za ta ci ba. Ku hakura kawai, ku yi naku mi namu. Lakum dinukum waliya dini, lakum dinukum, ku yi addinin ku mina mu kamar dokan kasa ta bar. Amma wallahi yanzu ba wani jami'in tsaro ko ta gwamnati ta muku wannan aikin, babu ita. Turo ka turo ko yawa ina mai ta sakawa, kai ta turo Abdullahi, Allah saka maka. Yawa bari ku je kasa in suka kai biyu ba su fin biyu gausu. Samadani mana duk wani roƙon Allah da halittu gaba daya duk duniya suke yi, she ya sauka a zauren Gausu Samadani shine Shehu Ibrahim, sannan ya kai kan Annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kai wurin Allah. Kun ji duk duniya duk wani roƙon da ake yi, in yanzu misali ko kai addu'a ko to ba zai je wurin Allah direct ba, sai ya sauka a zauren Shehu Ibrahim Inyas tukunna
daga nan ko sai a kai wajen manzon Allah, daga wajen manzon Allah sai a kai Allah tukunna ya karba. Gashi shi ya faɗa. Gashi bari ku ji. Shehu Ibrahim yana cikin matsayin Gausu Samadani, mai taimako a Samadani wanda yake abin nufin kowa shine. Kun ji? Ba za sake maimaitawa. Cewa Shehu Ibrahim shine Al-Gausu As-Samadani, ba muna cewa Allahu Samad ba, to shine As-Samadani, abun nufi da bukata. Kowa bukatar sai ya kai wajen Shehu Ibrahim ya tukuna kafin ta biya a duniya. Kowa yanzu duk bukatun ku ba a ta biya sai ya je zauren Shehu Ibrahim ya tukunna. Ya karasa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ka tura ma ba ina da da'watad da'i idza da'an. To ai malam su wannan ai ba su yarda da ita ba. Sun kare ta Qur'ani. Ayoyin Qur'ani ne suka kare ta. Wallahi. Duk maganganun sun kace da kawo su da Qur'ani ai condemn ne. Magana wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'a ka tsaya mana. Magana cewa wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani fa laysa juwi wal yawmi ai bana bata taso ba. Cewa bayan na suka tambaye ka ni kai tsaye kawai dan amsa sai na ruwansu da wannan. Sai ya je zauren Shehu Usman Ibrahim Yas tukunna idan ya sa masa stamp. In bai sa masa stamp ba to addu'an ka banza ne ba za ta karo ba. Wannan fa ita ce aqidar su game da Ibrahim Yas. Waɗannan ba musu ci tsaye ba. Bari ku sake jin. Kai biyu ba su fin biyu. Gausu Samadani. Mana duk wani roƙon Allah da halittu gaba daya duk duniya suke yi. Zauren Gausu Samadani shine Shehu Ibrahim. Sannan ya kai kan Annan Muhammad. Sannan ya kiranta ya wurin Allah. To Shehu Ibrahim yana cikin matsayinsa Gausu Samadani. Mai taimako a Samadani wanda yake abin nufin kowa shine abin nufin kowa. Ko ba ku ji ba? Shine a saman abin nufin kowa Shehu Ibrahim Yas. Duk addu'an da kuka yi sai ya sauka a gurinsa tukunna. Daga nan sai a je wajen manzon Allah. Daga nan sai a kai wurin Allah ya karba. In bai bi ta zaure Shehu Ibrahim Yas ba to addu'an ka banza ne. Masu wannan aqida wai su ne yanzu suke cewa ayo wani tsiye. Masu wannan aqidar idan saka ai mun dinga sakawa kenan ai yau kan ai fatahu ne. Markus din karshen ka ce Markus din nan shi ma Allah ne. Kaji ya dinga kaga wanda ya dinga irga shehunan su. Nan wannan wane ne Anas Tawfik ne yake sharhi. Kun ga ya dinga irga shehunan su. Abdullahi mai Kano, Shehu Jibrila, ko gane bane? Aliyu Harazimi shi ma Allah ne. Abul Fatahi shi ma Allah ne. Ko gane bane? Yace kai Markus din nan shi ma Allah ne, kai kowa ma Allah ne. To kun ga waɗannan su ne wasu ke ci a yi wani tsaye don Allah a wurinsu kowa Allah ne gashi a bakin almajiransu waƙa su kai ga ɗan anti ma an masa waƙa kan cewa su ma kowa Allah ne bari su kama ku akwai na ɗan anti bari ku ji shi abin nan akwai aya ɗaya ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا
فالحكم لله العلي الكبير. ina so da in samu na wannan na na ce sayin namu da antima shi ma na ce sayin namu da antima shi ma na ce sayin nawa da antima shi ma to ni ma algitin man kai ma Allah ne dan kowa Allah ne kuma ni ma Allah ne Allah ne Allah ne shauki kun ji su ko suka ce shaidan anti shi ma Allah ne kai kowa ma Allah ne kai shi ma mai waka shi ma Allah ne kai komai ma Allah ne billahi alladhi la ilaha illa ita ce aqidan yan tijaniya kowa Allah ne duk malamin da bai bayyana maka ka ba wallahi munafiki ne munafurci yake amma ita ce aqidar ai Dr. Ahmad Allah ji kansa ai ya faɗa yace haka abun yake laifin waɗannan yaran shine bayyanawa sun bayyana sirri amma haka yake a hakikanin hakake kowa Allah ne to waɗannan dan ba su da kunya su ne hada su iya cewa wai an walakanta manzon Allah an walakanta Allah wai a tumi mutane ta da ka gama dan bude kawai ka gama ai ne dan bude ai daidai ina wanne kenan kuwa nan fa labarai daga bauchi ka kawo ne amma ya ka turci a WhatsApp ne an ka bari kawai to ai shikenan dan bude bari waye kai ne ka turo kowa to munzile na gani yan wata Allah wai mu gaya muku ababen da ke bata azumi duk wanda ke gaba da Shehu Ibrahim ya sibar azumi ci da sha bai bata azumi kaman ta mani ya fito baka bai bata azumi amma idan kana gaba da Shehu Ibrahim Yas ka bar azumi ka futa Allah wai bai karban azumin ka to Allah wai mu gaya muku ababen da ke bata azumi duk wanda ke gaba da Shehu Ibrahim ya sibar azumi ci da sha bai bata azumi kaman ta mani ya fito baka bai bata azumi amma idan kana gaba da Shehu Ibrahim Yas ka bar azumi ka futa Allah wai bai karban azumin ka to Allah kun ji wai mu gaya muku kun ji bata azumi duk wanda ke gaba da Shehu Ibrahim Yas kawai yana bata azumi ka daina azumi ne kana gaba da Ibrahim Yas ci ko sha kuma duk baya kare azumi ci da sha ko bai kare azumi a wurin su in ji yan hakika dan ka ci ka sha azumin ka bai baci amma in kai gaba da Shehu Ibrahim Yas to azumin ka ya kare ka daina azumi kawai to ka ji mutanen ka ji su amma yanzu wannan ba faɗa ne da musulunci ba ci da sha yana bata azumi a musulunci suka ce bai batawa Ibrahim ya suka ce kuma gaba da shi yana bata azumi ka daina ma don Allah wannan me suka rage wa musulunci ka Allah sawaka Allah bari zan duba ayo kan mun dinga saukewa kenan ku bari kabar wannan tukunna yana download ne download ke wa rasul Allah idan ganin manzo Allah ya tsere muna ba mu hada zamani ba to duk wanda ya ga malam ya ga manzo Allah kun ji don saka mu da mai ya ce idan ganin manzo Allah ya tsere musu saboda ba su yi zamani da manzo Allah ba to ga malam in ka gan shi ka ga manzon Allah ya nuna Abdullahi mai Kano gashi bari saka muku ji
kenan wa rasul ardi idan ganin manzon Allah ya tsere muna ba mu hada zamani ba to duk wanda ya ga malam ya ga manzon Allah kun ji suka ce saboda su hada zamani da manzon Allah ba idan ganin sa ya tsere maka baka samu ka gani ba to ga mai kanon ka ganshi ka ga manzon Allah akwai wulakancin da ya wuce haka baki kirin dan Ghana gashi nan tsoho a wai ganin sa man ka ganshi kaga shi manzon Allah ne masu wannan dattin a gidansu masu wannan kazantan ba a musu tsiye ba wai mu ne ake ci a mana tsiye saboda yan tijaniya ba ku da kunya kun mai da magoya bayan kuma hukata suna daukan maganan ku kuma kareta ne wani ma ya sauka ko an samu shehu to an samu duniya an samu lahira ba abinda aka rasa an samu barzahu ranar kiyama ka same ta komai abinda ake ji din na a kiyama ko ake ji a martabobi idan bawa ko muridi ya isa kofar shehu ya samu duk wancan matobin kare je wani waje kare nemi komai ya tsaya wajen kawai duk ibadar da muke yi mu almajiran shehu to muna gode wa Allah ne da ibadan ba muna kwadago ne in mun yi a biya mu ba dan mun samu shehu Ibrahim ba mu da bukatar kwadago mu Muhammadawa kun ji abin da ya faɗa? su tun da sun samu shehu Ibrahim sun samu komai ba su je wajen kowa ba har wajen manzo Allah ba za su je ba su ya ishe su duk wanda ya samu shehi ya samu komai duniya da lahira wallahi da wannan ne aka batar da mahaukata jahilai ko ba dai bane to an can ka same shi ka samu komai in ka je wajen wani ma bara ka je in ka je wajen manzo Allah bara ne to wanda yake tare da Shehu Ibrahim Yas kuma baya bara yafi karfin bara zuwa wajen manzo Allah ma bara ne a wurin su to anan ka sun warware kansu wani kenan anan kaga ba roƙon manzo Allah to ayin ka dubi abin da su ce kada warwara ne a wani gurin ce manzo Allah yake bayarwa wani gurin ce Ibrahim Yas yake bayarwa ai tuka da warwara ne dama haka ƙarya take ko ba ka bane wani lokacin su ce manzo Allah shi yake bayarwa ba da su mun saka muku ba to sun ce kuma kar ma aje wurin su aje wajen shehu kawai zuwa wajen manzo Allah bara ne kuma wanda yake tare da shehu Ibrahim Yas baya bara to ya ka gani shi kuma da nada su da aka saka yake cewa komai ya samu da arzikinsa da komai annabi ne ya bashi to wani zaka dauka Allahul musta'an wallahi irin waɗannan ka gani wannan tabargazan muna da su bila adadin ba da mu irga ba ga sunan bila adadin nasu bila adadin kuma su ne wai Abdullahi ka gama turowa ka san network din yana dan fluctuating kawai ne tabbatar wani so in samu zo amma sai tabbatar maka da ire-iren ka shine wallahi tallahi billahi allazi rafa'a as-samawati bighayri amadin tarawnaha wallahi duk ɗan ɗarikar tijjani su shiga aljanna ko suna so ko ba sa so wallahi dukkan su sai sun shiga aljanna ka ji shi daga bakina assalamu alaikum wallahi ta kun ji abin da wani ya faɗa ya ce wallahi tallahi duk ɗan ɗarikar tijjaniya ko suna so ko ba sa so sai sun shiga aljanna to kun ji su ko ba sa so sai an saka su da ƙarfi manzo Allah ya taba cewa sahabbansa duk za su shiga aljanna ko suna so ko ba sa so manzo Allah ya taba da haka to kun ji mutanen naku kun ji su su ne masu ce ayi tsaye ko ba su bane wannan fa kaɗan ne da cin taɓargazarsu da take yawo a duniya gashi nan a social media ana kallo to yanzu ku gwamnatoci kun ji aƙidunsu kun ji abin da suke faɗa yanzu ya rage ku kyale su ku ce mu ne ya ku yi mana tsaye ya rage naku ya rage kun da ji aƙidunsu gashi duk mun saka mu kaɗan daga ciki
kaɗan daga ciki ne wannan taɓargazansu. Amma mu ba mu ci a musu tsiye ba, ba mu ci a rusa masallacinsu ba, ba mu ci a rusa makarantarsu ba, ba mu ci a kama kowa ba. Mun bar su da Allah da ya halicce su suke saba masa, shi zai kama su ba mu ba. Wa ma'alar rasul illal balag, aikin annabi kawai ya isar. Mu iyakanmu mu ci abin da suke yi ba daidai ba ne, shirka ne, kafurci ne, amma ba mu taba ce a auka musu ba ko a kama su. A'a, mun bar su da Allah. Amma yanzu sun zo suna kame-kame, dan kame-kame ne wannan da shubha. Suna cewa an zagi manzon Allah. Wannan kalma ma ka faɗa wa manzon Allah, ka ce an zage shi, ba wulakanci ba ne? Ai wulakanci ne ka ce an zagi manzon Allah, wulakanci ne. Kalman zagi ka ce an zagi manzon Allah. Kalma na'am guda biyu sun shiga ko? Za mu yi ta sakawa turo. A wurin Kirista su kaga ba musulmai bane ba musulmai bane balle su san Mahadi ko ba haka bane ba su da Mahadi ba dan ba musulmai bane balle su da Imam Mahadi, amma sun san Isa na san kuwa ko sun san Isa na zuwa. To a wurin Kirista kenan ni ne Isa ko ba haka bane, ni ne Isa a wurin Kirista dan ba san Mahadi ba su ba su sai da musulunci balle su da Mahadi. A wurin musulmi su ko wanda ba yan dariƙa ba yan faila ba, su ko sun sai Imam Mahdi. Duk musulmin duniya da an ce Imam Mahdi al-Muntazir ya sani, na shakka ko su ko yan dariƙa tijaniya yan faila su suka san gausi. Kina waɗanga mukamai duka ni ne bisa gare su da duka kenan. Sako na zo ga al'umma su ba da gaskiya, ni ne gausan zamani ga yau, ni ne na hukujiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko na zo akwai aikin da aka bani wanda ya raba mutane, yadda kowane manzo ya zo to zai zo da abin da zai karar da mutane, kowane wali ya zo zai zo da abin da zai karar da mutane. Na dai gaya muku babban aiki na la ilaha illallah muhammadu rasulullahi. Kina duk musulmin duniya ya ji zakirai na sun shigo da la ilaha illallah, la ilaha illallah ya muhammadu rasulullah, la ilaha illallah ya muhammadu rasulullah, la ilaha illallah ya muhammadu rasulullah. Kun ji wannan da ya cika ya batse, ya ce shi ne gausun zamani, shi ne annabi Isa, shi ne Mahdi duka. Ya ce yanzu ya hau kujerar manzon Allah, ɗan Nijar ne, ɗan Tijjaniya, ga ma hoton Ibrahim Yas tare da shi. Da ya cika ya batse, ya ce shi ne Mahdi, shi ne annabi Isa, shi ne gausun zamani, kai ya hau kan kujerar manzon Allah ne ma, shi yake kanta yau. Amma kaga wannan ba masa ta tsaye ba, wannan tabargaza a tambaye shi wannan mukamin waye baka so, ina ka samo su, amma babu. Saboda ɗan Tijjaniya ne, ɗan faila ne, ya faɗi komai abunsa, kuma ƴan uwansa Tijjaniya suna jinsa. Ba ta ce komai munafukai, ba ta ce komai, su fito ma sai yayi tabargaza ma ba sa faɗa. Wala ba sun yi magana? They kept silent, ba ruwansu. Daga ahli suna yayi wata magana su ɗauke ta, su karkatar da ita, su lankwasa ta, su yanke ta, su kai su inda suke so don su hada shi fada da jahilai ko da gwamnati. A yanzu abinda suke kene rage musu, su hada mu fada ko da jahilai ko da gwamnati, su ce jininsa ya halatta. Jininmu ne ya halatta, naku bai halatta ba ko? Jininmu ne ya halatta, amma naku bai halatta ba ko? An sake turo guda biyu ko? Wallahi na ce guda biyar, wallahi muka dinka turo muku tabar gazan mutanen nan sai gari ya waye. Wallahi muka ta mu turo muku, bari ku dan ji waɗannan din. Wannan yana da nauyi, yana da nauyi. Wannan yana da nauyi buɗinsu. Yake annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da ni tukar ku abin nan cewa gindin wata bishiya mai kama da alilliba yana da rawani da riga irin ta Sudan, tun daga alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa min jinnati wan nas yana fada ina fada. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
kun san me wannan magana Yusuf Ali ya ce manzo Allah shi ya karantar da shi a gindin wata bishiya ta alallaba da rawaninsa da komai karantun daga Fatiha zuwa Nasi manzo Allah ne ya karantar da shi kuma a Kano yake kuma yi wannan magana kuma kun ji shi ya ce manzo Allah ne ya karantar da shi a gindin wata bishiya a Kano mutanen nan yanzu akwai wulakancin da bayan manzo Allah ya rasu a ce a wannan zamani a Kano ya zo ya karantar da kai kuma ya karantar shi wai Fatiha zuwa Nasi wato kinan tunda bai karantar ba saboda kai isanka da cikanka da batsewanka zai taso da kabarinsa bayan ya mutu ya zo Kano gindin alallaba gindin wata bishiya zai karantar da kai ya tafi Yusuf Ali kake wannan magana kuma kana nan kana yawon ka Kano lafiya ba a rufe masallacinsa ba a rufe makarantarsa ba hana shi wannan tabarga shi ne fa shekarun baya ce yana rubuta wasiƙa ya kai ma Allah kuma ya masa reply ya rubuto masa shi ya bada Yusuf Ali ka duba wannan wulakanci ya ce ka rubuta wasiƙa ya aika ma Allah kuma ya karanta ya sake rubuto masa amsa gashi shi ba masa tsiye ba mutanen nan abubuwan da yawa a san kuma kun jijji mun sa wannan ne kawai don ya zama yankan hujja haka gwamnatoci ku sani waɗannan mutane mayaudara ne maha'inta ne fitina suke so tara a ƙasar nan da sunan addini da kuma son manzon Allah amma ba sa son manzon Allah ba sa son sa wulakanta shi ma suke yi da sunan son Allah ba sa son Allah wulakanta shi suke mala'iku ma wulakanta suke sabon maza kai su ba su rage komai ba wallahi ba su bar Allah ba su bar manzon Allah ba su bar sahabbansa ba su bar mala'iku ba wanda suka bari sai da suka rage masa kima da daraja da sunan so waliyansu ne a gabansu waliyansu ne to amma alhamdulillah mutane suna ganewa yanzu wani abin da ya faru domin hankali bai gane ba wani mai hankali ne zai ji wannan tabargazan kuma ya ce yana tare da su yanzu sai za wannan abin da suka budo alheri ne ana gane su yanzu wallahi da sun san aikin da suka yi wa sunna da sun san tabargazar da suka yi wa ɗariƙa da ba su taso da wannan abun ba don sun rusa ɗariƙa sun kuma gina sunna a wannan kwanakin nan kuma sharri suka yi Allah ya juya abin menene ya zama alheri Allah mun gode maka ku ci gaba da sharrin fakidu ne jami'an wala summa la tanzurun kar ku takaita ku ci gaba da makirci idan mai hasada bai daina hasada ba Allah ba dai daina ci gaba da ɗaukaka mai bawansa ba don ɗaukaka tana hannun wa Allah ba ta hannun kowa in Allah ya ɗaukaka ka ana muzuru ana shafu sai ka ɗaukaka yawwa so da ka Allah mun gode maka yawwa mun gode maka malam yawo na kana ta daga hannu wa alaikumus salam me kake so ka faɗi malam ci gaba duk wani mai hankali yanzu maganganun sannan dai sai watsar da su mutane ne na cikin kwanakin suka bar tijaniya ai na gaggaya musu mata da maza akwai wata sayyida ma tana so wata ta gana da ni na wakil ta malam sagiro wallahi malam sagiro na wakil ta ce yayi magana da ita ce ta gano inda aka sa gaba yanzu ita ce kan take faɗan tabargazan su ga malam sagiro ta yi mai magana ta da rai na ce a ga malam sagiro ya wakilce ni sayyida ce a tijaniyar taso saboda haka nan mu gode ma Allah ana gane su kuma sharrin su ya jawo ko ba sharri suka yi bane Allah ya canja sharri ya zama mai kenan alheri da Allah yanci jaya ku ci gaba da sharri kar ku takaita kar ku takaita da ku ci gaba da yi yawa amma dai ana gane su yawa Allah ya sauka mala yawo na karshe da su dauki doka a hannunsu za su kona masallaci za su kashe za su yanka wani mara kunya din su taho ai ba da iya tahowa ba a kai ba
ai ma mutanen Kaduna ba sun aiko da sako ba suka ce don Allah ya yi kokari ya fara aiwatar da wannan kafin baban tsohon sai ya gama tafsiri ya taho ya ga me zai faru ga shari'a na da tafsirin bai aiwatar ba ai ƙarya yake yi duk wani cika baki da Allah wani wawan yaro ne ma fa da Allah ya da Allah wani wawan yaro ne da Allah bai ma san me yake ba ne in ba dan kun ci a saka ma ni da ban saka ba ma da Allah soko ne da Allah bai san me yake yi ba saboda su ko ba mai hankali a cikin su balle dan ja kunnan sa ko ya ja kunnan suka bar shi a kai da Allah wannan kai yake ko hanyar dutsen ta aka ce ma yazo dai zo ne yazo yi me yazo yi me me mene wai me kuda ma me balle roban sa gaskiya ne wanda kama na cika baki ne kawai yaniyar banza ce ne wai malaya ya ce wai in sun isa a sa rana a samu wani jeji a yi mubarasa ko a yi mubarasa da kun gada tiyo cikin magabin da yake fada wata hayaniya suke yi idan da cewa wai don ka saba wa ƙidan mutum ba za ka bashi addini ba ta su ma da ba su yi ba ta ma musan suna da yanci su yi abinsu mu ma mu yi na ba shi kenan ba ne me na barazana kun zazzagi malamanmu mun ji ku mun kyale ku kun ci mutuncinsu akwai yanzu shatima din yake cewa ibnu taymiya yake cewa ibnu taymiya kafiri ne shedan ne duje da duk ya fada duk mun ji shi ko ba bai fada ba mun masa barazana a Muhammadu Abdullahi wani zagi ne musu masa mun musu barazana ba musu ba amma su da ke ba su da hankali kuma ba su da kunya su ne suke barazana to wa da ku yi barazana ana gaya muku na ce lokacin da Boko Haram ta zo shehin su Asar Jarima magana bai taba yi ba saboda yana tsoron su je su kashe shi magana yana tsoron su kashe shi bai taba magana ba ni kada ya kaban nake magana kuma ku ne za ku zo kuma na barazana ku da kuma na barazana Boko Haram ba mu ji tsoron ta wata mana barazana ba wani dan Tijjaniya wanda yace jihadin sa shine Allah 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 kewaye kyalle kuma kada ka zo ga su waje da jihadin su a wurin shi da kewaye kyalle ana Allah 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 kuma kai da ka mana barazana da kyalle ne zaka yake mu ka tambaya a duniyar musulunci yanzu su waye suke daukar makami ake fada su wane ne yan Tijjaniya ne yan Tijjaniya ne wallahi ba ku da hankali za ku tsokano abin da zai fi karfin ku in kuna da hankali lakum dinukum waliyadin kawai ku yi naku mi namu amma wallahi ku daina mana barazana mu ba muku barazana kar ku yi mana ba muku barazana kar ku yi mana yawa amma wallahi ba za ku ba mu tsoro ba ai na gaya muku nace din Najeriya inda Boko Haram suka fara kawo hari nan masallaci ne kowa ya sani sun kawo muku saboda ko magana kan shehin ku bai iya yi ba ma yana tsoro kuma yanzu mai kuma na barazana sai za su ke ce wai mu ma Boko Haram ne ko ba su ke faɗa ba ne haka suke faɗa ko ce su ke ce mu ne Boko Haram ne oh to idan mu Boko Haram ne to ai mun hana ku magana kenan ko ba gani kai kun warware kanku Allah ya sauwaka ai ina ganin kusan wali hadal qadari kifaya ina ga malam yau ka gama to wa alaikumus salam amin ya Allah kai kuma na shiru mana bakin wanda ka bar yara na da Allah ci gaba gaskiya ne to amma kamar da ka faɗa shugabanni na gwamnati ko 'yan siyasa yawancinsu ba san me yake gudana ba wannan haka ne sukan je karkashin su kasan suna musu addu'a suna musu bokanci suna musu tsafi
ka san dama duk aikin yan ɗariƙu ne wannan, bokanci, tsafi da sunan addu'a. To da wannan suke mamaye gwamnatoci, to idan suka mamaye sai suna tusa musu mummunan ra'ayi a kanmu, ce kun ga waɗannan suna taɓa shehunanmu, suna kaza ya kamata a hana su. Alhali maganar shehunan sunan gashi a littafi a kasuwa kun sayar, kuma ba za mu zo mu karanta mu faɗa ba. In ba ku son a taɓa ku, duk littafan ku da yake kasuwa ku ɗebe su ku ƙona su ko ku ɓoye su. Ai dan anti ma ya faɗa, ya ce wannan tafai namu yanzu yana hannun yan izala, yana hannun suwa ne, ba ya faɗa ba. Ya ce da ku mu ma kun ɓoye mana, yanzu waɗanda su karanta su cutu, mu da kun bar mun karanta sai mu amfana. Ko ba kai faɗa ba ne? So alhamdulillahi yanzu cin su 'yan siyasa ma ko waɗanda da yawa sun gane ba sa jin maganganunsu, suna fahimta. Akwai 'yan siyasa da gaskiya waɗanda ba su yarda da tsafi ba, ba su yarda da bokanci ba. Yawwa haram. So kaga tun da shi ke haram ne, kaga alhamdulillahi. Na'am. Alaikum salam. Kalubale akan waɗannan abubuwa da aka saka sun baci Allah, sun baci manzon Allah, sun baci mala'iku. Su kawo na malami suna kokwaya ɗaya da ya irin wannan maganganu nasu. Malamin suna ɗaya tak ɗin dai bana suna ne da aka san shi ko a Najeriya ko a Ghana ko Niger ko Chad, kai duk duniya muna son ku kawo mana mu ma bidiyo ɗaya ku zo ku saka mana. Ba fa kame ba sharri ba yankewa ba lankwasawa ba, muraran yadda gashi nan muka sana ku suke maganganu na kafurci da shirka da zindikanci, ku kawo mana ɗaya ba ɗaya muke nema kawai ɗaya kawai. To in ba ku kawo ko ɗaya ba kun tabbata maƙaryata kuma maha'inta. Abinda kuke gaya mana ƙarya ne, sharri ne, yarfe ne. Mu ba ma zagin manzon Allah, ba ma cin mutuncinsa, ba ma zagin Allah, ba ma kaskantar da shi, ba ma zagin mala'iku, ba ma kaskantar da shi. A'a, ba ma ko ɗaya. Sharri ne da kasafi irin naku. Wato waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Waɗanda maganganu da kuke na kafurci kuna son mu ma aji a bakinmu don mu zama daidai, ko ba gane ba ne? Kamar yadda aka hukunta Abdul Jabbar, to mu ma a hukunta mu. To ba za ku ga wannan ba insha Allah, ba za ku ga wannan ba, ba za ku gani ba. Yawwa, mu ba Abdul Jabbar ba ne, mu ba ma zagin sahabbai, ba ma zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun gane? Yawwa, alaikum salam. Amin ya Allah, amin. Bulama. Yayi karatu sai sa mutane suka banci abin da ke katu, yayi katu na ga wannan kato ɗin yana nuna cewa wani ne ya shiga halin kakana kai a kato ɗin nasa fa, ga bindiga an saka masa, amma da ya tashi daga hannu waye roƙa? Allah. Ba banzon Allah ba Ibrahim Inyas ba Shehu Tijjani ba. To wannan yake nuna cewa in ka shiga musiba kowace iri ne ka kira Allah shi kadai. Wannan ita ce aqidar mu. Amma su kuma wa suke ce a kira shehu. Allah sauka wannan aqida, mu ba aqidar mu bane. Na'am. Letan da aka kawo na mukabala. Wane? Ibrahim Musa Okay, Yasin ko Ibrahim Musa Yasin a dan hakika ne? A'udhu billahi. Kun ji wanda ya sa hannu a letan da aka kawo na Ibrahim Yasin wa dan hakika ne? To ni ba mu sani ba. Yawwa. Al'ana hasasal haqqu. Allah ka tabbata dan hakika ne? Inna lillahi. Yaron sama abokinka ne, to kun ji. Da mu an ce dan shi'a ne. Kaga yan shi'a wannan matsalan, ka san suna tare da yan tijaniya? Suna tare da su. Dama aqidar su ne. Tunda yan shi'a su ma suna neman taimakon a'imma. To idan aka ce ba neman taimakon manzo Allah idan an shiga musiba, kaga an rusa taimakon a'imma kenan. To da kana da yan shi'a da yan tijaniya bakin su daya. Su ma sun mai da raddi, su yan shi'a sun ma mayar, na ga maganganun su. Sun mayar. Yawwa, sun mayar bakin su daya. Yawwa, bakin su daya.
yawwa oh wato yana kare aqidarsa ne ko to in mukabala ne me yasa su zo nan ma ayi mana ai na ce a zai mukabala ba sai gwamnati ma ta shigo ba duka ba zage su zo mana su kawo mana aya ɗaya ko hadisi ɗaya da ce in ka shiga musiba ka nemi ka kira manzon Allah ai yanzu muna bin su bashi akwai wanda ya kawo wala duk ƙasar nan ba wanda ya kawo har yanzu ba wanda ya kawo wani mahaukaci daga Kano kaji ayan da ya karanta wata dan dalika din gegge ne wai sunan soyayya wai madatai daci madatai daci wai sai yake cewa wai ai Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu ba wannan ba إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة تمام أي بركوجي إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون kun san wannan aya da yan dariƙa da yan sha sai suka yayyana ta kowa ɗabi nasa a cikin ta yan shiya suka ɗabi nasu yan suwa suka ɗabi nasu inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu yace ma'anan waliyi shine annasir mai taimako to kai da kake cewa manzo Allah baya taimako gashi Allah ya ce Allah shine mai taimakon ku manzon Allah shine mai taimako sai ya tsaya anan to amma me yasa bai ce wallazina amanu ba a sai karisa kenan ma shi ma wanda suka yi mu'mine kenan ma su ma musiba ta samu ka kira su ko da su taimaka maka ko kaga wannan fasara ƙarya ce ba haka aya take nufi ba ma'anan wali anan me ake nufi so wanda ya kamata ku so Allah da manzonsa da ƴan uwanku mu'minai ko ba ka bane innama waliyukumullah abun sonku Allah wa rasuluhu da manzonsa wallazina amanu suka yi imani to amma wancan mulhidin sai ya fasara cewa to ai wali shine manzonsa mai taimako nasir da haka kenan Allah ne mai taimakon ku manzo Allah ma mai taimakon ku da ya ga dai fada rami bai kawo wallazina amanu ba to in ya kawo wallazina amanu to kenan ka kai ma mu duka roƙonka kai ma mai taimako ne kenan ko to duk haukansa da gabancin sa ya san wannan ba zai shiga ba sai ya tsaya akan menene wa rasuluhu madatai an ganka kuma ya nuna kai jahili ne jahili ne Allah ya sauwaka so wadannan abubuwa ana gane su Allah yana ganewa akwai wani mai abin da lokaci fa yayi karanta mana su mu rufe da su kayoyin tauhidi da su da mu rufe إياك نعبد وإياك نستعين إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله لا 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 ما تذكرون الحمد لله قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله جيد إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين
jazita khairan ai waɗannan ayoyi suka dukkan bace fasarar su iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kai kadai muke bautatawa kuma kai kadai muke neman taimako in mun shiga musiba ba ma roƙon kowa sai Allah in mun tashi neman biyan bukata a wurin wa muke nema Allah wannan ita ce aqidar mu ita muke so mu mutu haɗu da Allah da ita ba kwane-kwane an gane ba zigza a fili take wanda zai yaƙe mu a kanta yawwa ƴan uwa musulmi muna godiya mu Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan ƙarshen tafsirin mu a wannan rana wadda muna gani insha Allah sai bayan Ramadana kuma a sharurruka da aka yi mana Allah ya kare mu muna ƙara gode masa don ba wanda ya kare mu sai Allah duk wanda yake ganin yayi wani abu to Allah ne ma yasa shi yayi an gane alaihi tawakkalna ga Allah muka dogara abinda muka yi na kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana ba mu da nufi ba abinda muka faɗa daidai kuma Allah ya bamu lada ya bamu ikon aiki da shi yadda muka haɗu ana Allah ya haɗa mu gidan aljanna wanda yake da wata damuwa ko bashi ko rashin lafiya da dai sauran damuwoyi na duniya Allah ya yi mana gabaki daya Allah ya rufa mana asiri duk wanda ya ɗebo wani sharri akan mu Allah mayar masa mu ba ma kulla ma kowa sharri wanda ya kulla mana Allah mayar masa a kansa Allah ka biya mana bukatun mu duniya da lahira Allah bukatun mu na alheri Allah ka biya mana Allah ka yaye mana dukkan wata musiba da ta fili da ta boye da karama da babba Allah ka azurta mu Allah ka ba mu aljanna Allah ka sa mu kyakkyawan karshe rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika sai